Dormen sana da kıysa bu muhabbeti de videoyu mu da nasıl tutuyordun galiba? Dur bakasın videonun da kaçı kallu kadın subscribe. Kasaca kuma kadın ama ballen sana var. Mungudi. Siyasar apırgı
lokaci na kaman san karuwa kai hawan farko ga na biyu kai kake ba mai da damuwa ayyukan da kake ya wuce na yan adawa ba su da nutsuwa jinjina malam ibrahim a gaida gwamna mai san gaskiya sharri ba su tale shi ba sun kace ba sa so wai yazo ya kara mini ba wai zai yi ba sun yi batanci cin zarrabi wallahi malam bai duba su ba shi ko malam ya kai karan su gudi lahu ba zai tale su ba shekarau ya kara mai mai ya wuce sau biyu awani sai dan baiwa ba wai yi wa mudanin kudo shekarau ya kanya ka ta na masu cinti ya so biyu Masija de ARPG mangeni kan adawa
Subscribe ka sake koma ka danna dan maballin sanarwa. Mun gode.